ana nuni gare murka ana ce shugaban surka a can duniya kuma duka waliyullahi waliyullahi tijani sama maza da mata ta ba wace ta ba wace tijani ta ba wace tijani sannan amshin shehu tijani sannan aigudan shehu mata aigudan shehu tijani maza a karba wa tijani ai amshin shehu tijani yan kuna san shehu tijani wuridin satitani wa amshi wuridin satitani dariƙar satitani kun gani ina san shehu tijani masar ina san shehu tijani sannan ina began satitani sannan ina wuridin satitani sannan ina dariƙar satitani sannan ina so muna bin shehu tijjani muna ƙaunar ka tijjani me san shehu tijjani to ya karɓa wa shehu tijjani karɓa wa shehu tijjani muna san shehu tijjani muna bin shehu tijjani muna san shehu tijjani muna bin shehu tijjani shehu yasi hama yasi hama shehu la ilaha illallah barhama sirrillah la ilaha illallah barhama sirrillah la ilaha illallah barhama sirrillah alhamdulillahi rabbil alamin ya sahibina masoyi dan uwan tafiya alhamdulillah godiya ta tabbata ga subhanahu wa ta'ala kuma yadda muka gaya muku za mu dan taba sai mu bai yara su ta taba muku hankali ya waye insha Allah maulidi ya yi kyau dama shi maulidi abin da ake nufi a yabi annabi Muhammadu a yabi shehu Tijjani a yabi shehu Ibrahim a yabi auliya Allah kullum ajma'in shine maulidin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to irin wannan maulidi da muke yi shine wanda suke suka suna cewa ana maulidi ana sa kiɗa ana rawa haramun ne a wani tambadadde ma yana iya gaya ma mutane cewa wai ku dawo baya na shairai a soke dan yana iya gaya ma mutane cewa wai ana yabo ana sa kiɗa duk wanda ke yabo manzo Allah yana sa kiɗa kafiri ne to ƙarya kake yi munafiki ai kai ne cikakken kafiri ba mu ci ka fito kana cewa ana yin fati bai da kyau masu yin fati kafirai bane ba mu fito baka fito muka ji ka ce kidin da ake yi gidan sarakuna ana masaraku karki kida kafirci bane ba mu ga ka fito ka ce mana a kidin da ake yi a cikin government house a ko kuma a cikin shugaban kasa da ake matakin Najeriya ana mai kida haramun ne ba mu ci ka ce kidin da ake wurin dabbe haramun bane a'a kaga ana ta yaban manzo Allah ana sa kida saboda yaban yana bin loko da sako da lungu tunda baka san manzo Allah kai ko ina
yaya za ka yi a bar ka fara wurin sha'irai ka ce abin da suke yi da kiɗa haramun ne, banda kuma annabi Muhammadu an yi kiɗa a gaban shi bai ce komai ba, ya hijira daga Makka zuwa Madina an tarbe shi da kiɗa bai ce komai ba. To barkaci in ka ce ka dawo a gare mu sha'irai kaboni ka halaka, ku tsaya can ƴan ranke-ranken malamanku ku ta shirmenku da kuke yi, mu annabi Muhammadu muke wa, kuma wanda muke wa ya san muna masa. Bari mu tambaye ka, kamar ni da kake gani gamba masa kundu, na yi mafarki da manzan Allah, ko in ce na sha ganin annabi Muhammadu yana yaba abin da nake yi, yana cewa mun ga kokarin da kake yi, mun gode. Annabi Muhammadu ya kai ni inda kai baka je ba, ya kai ni ya nuna mana alkhairori mai yawa, kuma annabi Muhammadu ya tabbatar mini da alkhairorin wanda yake ga sunan suna gudana a duniya yau kaf, inda kaje sai kaji an ce gamba masa kundu. Kai hankali da kanka, mu sha'irai muna tare da annabi Muhammadu kowane lokaci. In ka bari muka sa ka gaba ka lalace, in ka bari muka sa ka gaba wallahi ka baci ka lalace, in kuma ka bari muka yi ta yabanka muka sa ka gaba da alkhairi, to kowane irin alkhairi kake so zai tabbata. Saboda mai shiri ne ana cewa illallahi fi madahin nabi Muhammadu. Mai shiri ne ya ce in kana neman yadda Allah, da kana neman yadda Allah ka nemi mai yabon annabi Muhammadu za ka samu yadda Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa bil Fatih wa salatu al-Jalal wa radi ila ta'ala musayi wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.